duk mai nufin mu Najeriya da al'ummar Najeriya, duk mai nufin mu da tarwatsewa sai Allah ya tarwatsa shi, duk mai nufin mu da ai ta kashe mu sai Allah ya kashe shi, duk mai nufin mu da talauci sai Allah ya tsiyata shi. Ko mai ka samu a ƙasan nan sababiyar arzikin al'umma sai Allah ya amshi ya mai da ke ba kowa ba in Allah su ya yarda. Lokaci ne gashi nan kuma an kamo hanya. Saboda haka ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa sahabbai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma su imani, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tunna ni'imar Allah da yayi maku. Kullum bawa in yana tunanin ni'imar da Allah ya mashi zai kara kusantar Allah. Mun yi boko haram kasar nan, da Najeriya duk gaba daya, arewacin Najeriya aka rikice, arewacin Najeriya aka kulle mu da buhunan yashi, arewacin Najeriya aka rika cin mutuncin mu da malaman da menene, kana kan keke ko kana kan mashin sai ka sauka sai ka tura, gashi nan da waye da sauransu. Wannan iskancin a yanzu ya kau ko bai kau ba? Waye mana wancan aikin? To waɗannan su ma haka nan Allah zai yi da su in Allah su yarda. Kullum in jarabawa ta zo mu rika waiwaye muna tuna ni'imar da Allah ya mana. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya yi maku.